duk da cewa mu Najeriya kasar mu ana mayar da mu baya, domin mu gaba ɗaya a can muke rayuwa a can gefe, duk duniya ta yi gaba mu muna danna ribas, mu ribas muke dannawa. Saboda haka abubuwan da duk tuntuni an wuce su, mu wai su muke fafutuka, wai kana fafutukar a kawo maka a baka wutar lantarki, a saman maka da ruwan famfo. An wuce wannan, ake magana wutar lantarki. Kama da yake dan Najeriya Allah ya jarrabe shi, sai dai kuma Allah maɗaukakin sarki muke ta fata sabon mana da mafita. Karfi da yaji an mai da mu ƙauyawa, domin wannan rayuwa a yanzu ita ce ta ƙauyanci. A zo ana cewa zan muku wutar lantarki kuna iyo. An wuce wannan, waye yanzu ke zan muku wutar lantarki kuma. To amma mu yanzu ake gaya mana. Da an fara wuce wannan fa. Lokacin jamhuriya ta biyu na tunawa wasu 'yan siyasa har abinda suke yi wa mutane cewa suke za mu muku famfon fura, ma'ana an wuce na ruwa. Amma yanzu sai ka ji ana cewa ai wannan ciyaman mutumin kirki ne, ya gina rijiyar burtsatse, wannan fa shine yanzu mai kiyasa. Kaga har gwamnatin tarayya wai gina rijiyoyin burtsatse ita ba take. So rayuwar dan adam a doron kasa so ake kullum ne ta raya, ba ita kashe ta ba. Shi yasa Allah ya faja'alnahum khala'if, sai muka sanya su masu raya kasa, masu maye gurbin waɗancan kuma suka ci gaba da raya kasa. Haka wannan baiwa biyu Allah ya musu, ya tserar da su kuma ya sanya musu masu kishin kasar su, suka ci gaba da raya kasar su. Su kuma waɗancan Allah madaukakin sarki cewa azraqna allazina kazzabu bi ayati. Anan sai ubangiji ya kawo al-ismul mawsul, yace allazina kazzabu, bai ce wa aghraqnahum ba. Wa aghraqna allazina kazzabu, domin ya nuna maka cewa wannan shine dalilin da yasa aka halaka su. Karyata wanda suka yi ita ce ta jawo musu wannan halaka din. Don haka duk waɗanda za su karyata ayoyin Allah ko su faɗa da addinin Allah, karshe dai irin wannan abin na iya faruwa gare su. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, don haka kayi duba yaya karshen al'amarin waɗanda aka yi wa gargadi suka yi tawaye yake kasance.